yau da mun shiga wani rayuwa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa? komai ma ya faru a ƙasar nan. Ya gani yadda ake ta kashe mu a ƙasar nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kashe talaka. A kashe mai kuɗi. Na shiga uku. Ta ƙananan yara ba a kyale. Kwace dukiyar mara. Gashi jami'an tsaro mu kullum kashe su ake ta yi. Ina shugabannin namu suke. Kar ku manta. Akwai mutuwa. Gaskiya ne. Ga tsufa. Gaskiya ne. Kullu nafsin za'iqatul maut. Gaskiya ne. Shin waɗanda suke jefa mu a cikin wannan masifa Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. da wanda yake goya musu baya. Shin ba sa tunanin makomansu? wuta za ta fa kona shi tun za a cilla shi